الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم بيانك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barkan mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz kina gurgu mari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin Lahadi 30 ga watan Jumadal Akhir shekara ta 1440 bakwai wadda ya zo daidai da 21 ga watan 12 miladiya ta 2025 majalisun na karatun littafin al'aqidatul wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah za mu tashi inda Ibn Taymiyyah yake magana akan barranta da ake so kawa aqidar Shi'a Rafida da kuma aqidar Nawasib. Su Shi'a Rafida su ne wadda suke zagin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam in ban da wani suka ga dama suka tsame su kuma Nawasib da suka ga Shi'a Rafida na zagin sahabbai saboda san da suke ahlul baiti su kuma suke zagin ahlul baitin dan wai su ba sahabbai kariya dukkan su kaga ba dare suka yi ba wannan sahabban annabi ne wannan iyalan gidan annabi ne ba a yadda ka zagi wannan dan ka ba wannan kariya ba ba a yadda ka zagi wannan dan ka ba wannan kariya ba Ibn Taymiyyah yake cewa wa yatabarrauna min tariqatir rawafid ahlus sunna suna barranta kansu suna kubutar da kansu suna tsare kansu daga bin tafarkin Shi'a Rafida alladhina yubghiduna sahaba wadda suke jin haushin sahabban annabi dukkan wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ka cire na Fatima Al-Hassan ibn Ali, Al-Hussein ibn Ali, da shi Sayyidina Ali ibn Abi Talib, in ka cire wayannan mutum hudun duk sauran zagin suke yi. Cewa suke Abubakar gunki ne, Sayyidina Umar gunki ne, Sayyidina Uthman gunki ne, Muawiya gunki ne, Aisha gunkiya ce, kaza gumaka ne. To yake cewa suna kin sahabban Annabi. Cewa suke dukkan sahabbai bayan rasul manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi ridda. In ban da waɗannan mutane hudu ko biyar da suka ware su ne ba su yi ridda ba su ne suka riƙe addini har suka mutu har ma sukan tsananta ya su ce asali annabcin ma ba annabi sallallahu alaihi wasallam aka zo a bawa ba da yake yayi kama da sayyidina Ali saboda dama dan wa dan kani suke malaika Jibril sai ya kuskure sai ba annabi sallallahu alaihi wasallam amadan ya ba sayyidina Ali annabi sallallahu alaihi wasallam shekara nawa ya ba sayyidina Ali shekara 40 30 da ya bashi ya za a yi confusing tsakanin mai shekara 30 da mai shekara ƙasa da 10 ai ba wajihin ma confusion babu ai babu inda yan biyu ne ai ya ce za a samu confusion to mali ya ce mu ahlus sunna muna barranta kanmu da duka wayannan guda biyun wa tariqatin nawasib sannan muna barranta kanmu daga tariqan nawasib alladhina yu'dhuna ahlal bait wanda su kuma suna cutar da iyalan gidan annabi da suka ga wayannan sun riƙe ahlul baiti su yan Shi'a Rafida suna fada da sauran sahabbai su kuma suka tsani ahlul baitin da su kuma Shi'a Rafida suka rika su kuma suke zagin su malai ce bi qaulin shin wannan cutarwar da aiki wa ahlul baiti da magana ce aw amalin ko da aiki ne malai ce mu muna barranta da su su ma wayannan ba ma tare da su su ma wayannan ba ma tare da su mu dukkan su namu ne kawai annabi sallallahu alaihi wasallam annabinmu ne jagoranmu ne dan aikin Allah ne zuwa gare mu matansa iyayenmu ne ƴaƴansa jagororinmu ne shi sa manzo Allah ya ce al-Hasan wal Husain sayyida shababal janna in ka shiga aljanna kana saurayi ko in ka shiga aljanna aka maida ka saurayi yanzu kan baba Salihu ne aka je aljanna saurayi zai dadin shekara 36 saurayi zai dawo ba za ka shiga aljanna da tsufa haka ba mata za a da su yin shekara 16 17 ne ƙanana kowa ƙarami zai dawo yanzu idan ka shiga aljanna da tsufanka ba za ka ci abinci ka more ba ai ba aljanna kake ba amma kintin ka shiga aljanna ba maganan plate za ka ci ne ka ci iya cinka in ka ji
ka gamsu kawai sai a kawo wani daban. Kuma aljanna daga kaji cikin ka ya cika ba wani bukatan wani wai zaka yi bayan gari, kawai zaka yi zufa ne, kana yin zufa cikin ka ya sauka kawai. Daga ka goge zufar kuma tana kanshin almiski, sai kuma ci again, ba fitsari, ba bayan gari, babu iska, babu komai, babu al'ada, babu amai, babu gudawa, babu hawaye, babu majina, babu kaki, babu mura. Duk wannan abubu duk kazantan nan aljanna duka babu, kawai zaka rayu ne haka. Kofar bayan garin ma babu ita, a shafa take. Me zaka da ita so? Babu ai. Cikin ka kuma ba irin cin duniya zaka nayi ba fa. Yanzu an baka roba ka ci ka koshi, ba aljanna bane malam, ba aljanna bane. Raƙumi za a ajiye maka a gaban ka wuni kana ci ba abin da ya sha maka kai. A cikin shi akwai soyayya, akwai gashashe, akwai dandiru, akwai silalalle, akwai dukka akwai a jikin raƙumi ɗayan. Wallahi to shi yasa ma yake cewa mu aqidar mu shine sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam iyalansa ne, matan shi iyalansa ne. An gane ai iyalansa ne. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikma. Allah ya ce matan annabi ku tuna abin da ake a karantawa a gidajen ku min ayoyin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka matan annabi dukkan su matan nan malamai suna cewa hadda wadda annabi aura bai tare da su ba. Akwai mata guda biyu manzon Allah ya aure su amma bai tare da aure da su ba. Akwai da ya shiga ɗakin ta aka mata kitsi cewa ta ce a'udhu billahi minka, ta faɗa annabi ce kin nemi tsayi da wanda ake neman tsarin shi, je kina sake ki. Akwai Ramla annabi ya aure ta tana da cutan baras, ta warke ma, amma annabi sallallahu alaihi wasallam to ai ba a gaya mun ba, da haka kije ki ma na sauke miki. Wayannan matan da ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi tayar aure da su ba, su ma wayannan iyayen mu ne, dole mu yadda. Ai annabi ya daura aure da su, ai ba za ka aure su ba. Daka ƴaƴan shi, matansa, ba ma ƴaƴan shi kadai ba, gidan Abbas, gidan Hamza, gidan Aqil, dukkan wayannan ahlul bait sunan su. Idan kai fada da ɗaya daga cikin su to ka kuma na wasibanci. Da haka me ya kamace ka, su wannan iyalan annabi sallallahu alaihi wasallam, daga matansa, daga ƴaƴansa, daga danginsa, daga ƴan uwansa, ka ɗauka cewa wasu mutane ne da suke da wata martaba a kanka guda biyu. Martaba ta farko su ne, na farko sahabban annabi ne. Ai sayyidina Ali sahabban annabi ne, Abbas sahabban annabi ne, dan Abbas sahabban annabi ne. An gane Al-Hassan sahabban annabi ne, Al-Hussein ko da annabi yara suna ƙanana suna da wata martaba na sun zauna da annabi kuma sannan dangi sun hada jini da annabi. Shi yasa manzo Allah yake cewa ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah fi ahli baiti, cikin iyalan gidana. Manzo Allah ya ce kada in zo in rasu wani yazo yana taba min iyalan gidana, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah a iyalan gidana. Annabi ya ce mu kiyaye dokokin Allah kansu. Da haka ba a yadda ka taba wani a cikin su ba ya ka zagi wani a cikin su ba. Hakan nan su ma sauran sahabban annabi su kuma kana da haƙƙi, suna da haƙƙi akan ka, haƙƙi ne cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Shi yasa malamai suke cewa kullum mu kula, shi wanda ya kalli sahabin annabi ya zaga bai gane bane. Inda mutum yana da hankali, in fa ya zagi sahabin annabi har Allah ya zaga. Ko ci magana na sosai. Wanda yake zagin sahabi concept ɗinsa shine Allah yake zagi. Mu kula, annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce inna Allah aktarani wa aktara li ashabi. Annabi ne ya ce Allah ne ya zaɓe ni sai zaɓa min sahabbaina ɗinnan. Kenan Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Talha, Sa'id, Sa'ad, Abdurrahman dan Aufin, Jabir, kaza kaza, zaɓin waye? Allah. Annabi ne ya ce Allah ne ya zaɓa mun su. Kai sai ka zo ka zage su, ka ce ba mutanen kirki ba ne. Manzon Allah yake cewa ku ji tsoron Allah cikin sahabbaina, ku kiyaye dokokin Allah, kada ku dilata subbu ashabi, kada ku dinga zagin sahabbaina, in ji annabi. Fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, annabi ce na rantse da wadda rayuwata take hannunsa, law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba, in ɗayanku zai ba da kyautar dukiya da ta kai girman dutsen Uhud na gwal, ma balaga muddu ahadihim wala nasifahu. Manzo Allah ya ce wallahi idan sahabi ya dauki hatsi ko dawa ko wake ba da rabin tafin hannu ko hannu daya, annabi ya ce ladan shi yafi naka.
wayannan mutanen ne fa annabi sallallahu alaihi wasallam ya irin wannan magana a kansu, kai kuma sai ka zo ka zage su. To yanzu ku kalla ba implication, zagin da kawa wayannan mutanen wa ka karyata akan maganar su? Annabi ne, ai annabi ne ce kar ka zage su, sai ka zage su. Yanzu wa kake kin bin dokar wa kai? Annabi ya ce la tasubbu, kar ka zage su, sai ka zage su. Annabi ya ce kar ka yi kai, haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutanen kirki ne, ka zo ka zage su. Wa ke karyatawa? Su suka dauko addinin gaba ɗaya suka kawo shi, yanzu kake gadara da shi. Kai sallah, kai azumi, kai aikin hajji, kai zakka, kai biyayya, kai karatun Qur'ani, dukka gadararka da yanzu kake magana na rantsi da Allah lokacin sahabbai kake ci. Kun yadda? Kenan kana sukan abin da ma kake bautar Allah da shi ne, dan ba a samu addini ba sai ta hanyar sahabbai. Ai ba manzon Allah ne ya karantar da addinin har zuwa yanzu da muka samu ba, shi dinga dauko mana ba'i. Annabi ya karantar da sahabbai sun karantar da tabi'ai sun karantar da atba'u tabi'ina, haka abin ya dinga tafiya, amma asalin ilimin ka cire manzon Allah ta bakin sahabbai aka samu. Idan ka soki wayannan mutanen kace ba mutanen kirki bane, ba na kirki bane, ba mutanen kwarai bane, in ka kula abin da suka nakalto ma kake bautan Allah da shi ma kana sukan shi baka sani ba. Haka ne mana? Ka ce wannan mutumin ba mutumin kirki bane, kuma ya zo ya ce ma kai sallah kuma kana sallar. Kenan ka kula, in ka soke shi ka soki sallarka, in ka soki sallarka, ka soki azuminka, ka soki Qur'anin da suka karanta da ka soki kaza, in ka kula ka soki shari'a. Soke shari'a sukar waye? Sukar Allah ne. Idan ka karyata summa nazar, da yake da ka karyata Qur'ani gaba ɗaya, haka ne? In ka karyata shari'ar Allah guda ɗaya, ka karyata shari'o'in Allah ne dukansu. Idan ka ji Ubangiji ya tashi magana akan karyata annabawa, annabi ɗaya al'umma za ta karyata, amma Allah sai ya ce kazzabat samudul mursalina. Samud Allah ya ce sun karyata manzanni duka, amma wala samud akahum salihah, annabi salihu ne ji shi kadai. Amma da suka karyata annabi salihu sai Allah ya ce samuda sun karyata annabawan Allah duka. Kenan karyata annabi guda ɗaya da yake karyata annabawa dukkansu. Wanda yasa malamai suka ce in ka karyata shari'a guda ɗaya rak, ka karyata shorin Allah ne kuma gaba ɗaya. In ka soki sahabi, ka soki addinin naka ne duka, kai baka sani ba. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya ce mu ba ma cikin wannan harkar, su ma muna musu addu'a Allah ya shirye su. Wa yumsikuna amma shajara bainas sahaba, ka riƙe duk wani rikici da aka ce maka sahabbai sun yi, an samu mutane ne fa sahabban nan, kamar yadda ka san mu mutane su mutane ne, sai dai daraja ce Allah yake fifita wani akan wani. Annabawa ma akai tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din, da haka mu ma yadda ka san Allah ya fifita wani a cikin mutane wani yafi wani, cikin annabawa wani yafi wani, sahabbai a cikin su wani yafi wani. Abubakar yafi Umar, Umar yafi Usman, Usman yafi Ali, haka abin yake tafiya, wane yafi wane yafi wane, haka abin yake tafiya. Yadda ka san zan iya yiwa ma daidai kamun ba daidai ba, in bata ma rai ka bata mu rai, tsakanin su ana samu. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin gida sai ya ji ana ta husuma a masallaci, ana ta rigima, yana cewa wallahi ba zan yafe ba, wallahi ni ko ba zan bayar ba. Annabi sai ya fito a gidan ɗakin Aisha, yana gidan Aisha, sai ya ce mene yake faruwa? Naji ana hayaniya a masallaci. Sai aka ce ya manzo Allah, wani da wani suke rigima akan bashi. Manzo Allah sai ya kalli wanda ke bin bashi sai ya ce zabtare mishi rabi, kai kuma bashi kuɗin sa. Kun ga karatu? Inda yana bin shi dirhami 1000, Annabi ya ce ya fi rabi, kine ya fi nawa? 500. Sai cika ko bashi 500 din. Suna rigima ko ba sa rigima? Suna yi. Wata rana Khalid dan Walid, Saifullah, rikici ya haɗo shi da Abdurrahman dan Auf. Kaga Abdurrahman ibn Auf ya riga Khalid musulunta, da rikici ya haɗo su, sai rikici ya kawo su har gaban Annabi. Sai manzo Allah ya ce kai Khalid, ina maka ahir ɗinka da sahabbaina, karka kuskura ka ce zaka ringa taba min sahabbaina. Abdurrahman dan Auf ya riga ka musulunta, yayi kaza da haka ka kama bakinka. Ba rikici suka yi ba? Rikici suka yi ai. To me yasa kai kuma yanzu zaka zo ka ce dan sun yi rikici zaka sa baki sun fi kusa? Kai sahabi ne? Ni sahabi ne yanzu? Muƙaddara idan mata da miji suka yi fada, bari baka typical example.
mata da miji suka yi faɗa, kai da yake shashasha ne sai aka maka ƙara mana shashanci ne mana rashin ilimi ne yayi, sai ka zauna kai da matar kuka zagi mijin, ko ka zauna a gaban matar ka zagi mijinta, ita fa ta kawo maka ƙara ta ma bayani mijina yana min kaza yana min kaza yana min kaza yana min kaza, da yake kai soko ne sai ka tsaya ka dinga zagin mijin a gabanta, wallahi tallahi idan suka sulhunta sai ta gaya mijin me ka gaya mata. Malam Kasim ba magana Allah bane, daga baya za su koma shi da ita kuma suna zagin ka. Shi yasa wani mai hikima yake cewa idan aka samu rigima tsakanin mata da miji, kar ka kuskura ka zama third party. Cira kanka ka ce ai haƙuri a zauna, ke ma ki haƙuri, kai ma ka yi haƙuri a zauna, haka rayuwar take dama. In aka riga yanzu aka yi rigima, ko kuka koma gefe kuna an kawo ƙara, kai dangin baba, kai dangin mata, dangin miji dangin mata, kuna ta rigima, kuna ta zage-zage, in ga musulu suka koma, wallahi yau da daddare suka kwana lafiya, gobe suka karya tare, suka ci wani rana tare, wallahi ku kuna can kuna gaba, suna can suna zagin ku. Clear example ne wannan. Duk mutumin da yake mu yanzu mun fi kusa da junanmu a nan, akwai wanda za su shika 100 bayan mu, haka ne? Dan mun yi rigima yanzu wanda suka zo bayan mu sai su zage mu. To shi yasa ma Ibn Taymiyyah yake cewa in aka ce tsakanin sahabi da sahabi sun yi rikici, babu ruwanka, sun fi kusa, me naka a ciki? Kai ne fa bari, su Allah na cewa su din tare suke, kai a cikin su ne bari. Shi sa Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Kaga sai Allah ya ce wanda suka zo a bayan sahabbai walladhina ja'u min ba'dihim, dukka tun daga tabi'a har mu min ba'dihim ne, amma su sai Allah ya hada su a waje guda, sun fi kusa da juna. Karka duka zagi sahabi, babu ruwanka, mutane ne sun zauna, tilka ummatun qad khalat, sun yi sabanin su, sun warware kayan su. An samu rikici tsakanin Muawiya ibn Abi Sufyan da Aisha a gefe guda, Ghazw Jamal da Nana Aisha radiyallahu anha da Ali bin Abi a gefe guda, da su Ammar ibn Yasir da manzala ta tufi a Tilbaghiya. Ammar dan Yasir na tare da Sayyidina Ali, an gubza yaki sosai, an kashe mutane da yawa. Daga baya su zo sun yafi juna, sun yi afuwa ma juna, ba sun yi fadan bane dan san rai, sun yi fada ne kowa ijtihadi yayi. Manzo Allah kuma ya idza ijtahada al-hakimu fa asaba falahu ajran. Annabi ya ce idan alƙali ko malami ko mai neman dide ijtihadi ya dace yana lada guda biyu, wa ijtihada fa aqda falahu ajrun. Idan ya ijtihadi ya kuskura lada guda daya. Aliyu ya yi ijtihadi, Aisha ta ijtihadi, Muawiya ya yi ijtihadi, Ammar ya yi ijtihadi. Wanda ya dace a cikin fadan yana da lada guda biyu, wanda ya kuskure bai da zunubi yana da lada guda daya, wanda aka kashe duk sun yi shahada, kai ni ina ruwanka? Very simple example, me naka a ciki? Fadan nan an yi shekara 1400 da wani abu da ya wuce, kai yanzu ka zo kana magana akan fadan, kana ciki ne? Ko kun gane karatun da Ibn Taymiyyah yake so mu gane? In ka ji ana maganan wani da wani sun yi fada, wance da wance su fada, in za ka ɗauke zage-zage, malamai suka ce wataran rikicinka zaginka zai ka zagi Aisha da Annabi, dan Aisha suna rikici da Annabi. Jiya ma na faɗa ko shekaran jiya ko? Annabi ya ce Aisha idan kina zama, in kina farin ciki ina ganewa. Ta ce ya kake gane? Zan jikin cewa rabba Muhammadin, in zaki sake ce kina tsuwa da ubangiji na. Idan akwai ishu zaki ce wa rabba Ibrahim, ina rawa da tsuwa da ubangiji Annabi Ibrahim. Akwai da Bilal ya kira sallah har gari ya fara haske, Bilal ya zo kofar ɗakin shi na as-salatu khayrun ya rasulullah. Can gari ya fara wayewa, Annabi sai ya fito. Yace mun dan samu da ya mutsi da Aisha. Wallahi saka ban fito sallar nan ba, ta hada da fitowa. Annabi da Aisha ana yi ko ba a yi? Ana yi. To ya shige ne sai ka ce dan Annabi da Aisha sun yi rigima, sai ka sa kuma ka zagi Aisha? Ko kuna ganewa? Nana Aisha da Hafsa ana rikici. Aisha ta fasa akwashin Hafsa, ana rikici. Akwai da Hafsa ta zo gidan Aisha tana ta gaya mata bakaken maganganu, Annabi ya shiru na kallanta. Can Annabi sai ya ce wai ki baki da baki? Da Allah kirama. Hafsa ta fara rama, Aisha ta fara ramawa, ta ce kalma ɗaya na mata yi tsit ta yi shiru. Matan Annabi ne ba sa yi? Wannan ya baka dama sai ka zage su? In dai wannan ya bada dama ka ce sai sabani zaka zage su, gidan kowa ma da mata biyu sai kai zagi. Ko mun gane karatun nan? Ai ba zai yiwu ba, wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum. Wallahi ba zai yiwu ba, Allah ya ce mu zauna sai mun yi sabani. Da haka sahabban Annabi dole za su yi sabani. Ibn Taymiyyah ya ce babu ruwanka,
ka ce wanda suka yi sabani wanda ya dace Allah ya bashi lada wanda ya kuskure Allah ya masa afuwa shikenan wa yaquluna abinda ahlus sunna suke faɗa shine inna hadhihi al-athar al-marwiyatu fi masawihim abubuwan da ake rawaitowa game da sabanin da sahabbai suka samu tsakanin su imma minha ma huwa kadhibun akwai wanda wallahi ƙarya ne bai ma farun ba kawai su ake sai an ɓata wa sahabbai suna sai ka ji an ce ai wane ya zagi wane ai wane sun yi gumu da wane ai wane ya naushi wane wasu ƙarya ne wa minha akwai wanda kuma ma qarzi fihi wa naqasa akwai wanda labarin yadda abin ya faru an zo an yi ƙare-ƙare akwai wanda kuma an yi rage-rage a labarin duk lokacin da labari ya baro spot na abin da ya faru malamai suna cewa ga wanda ba a gaban shi ya faru ba wani ne zai ba shi labarin dole tsakanin uku ɗaya sai ya faru wadda na ƙarshen shi ya fi wahala samuwarsa shi ya fi wahala ko dai garin ba da labarin a yi ƙari shi ya fi yawa ko dai garin ba da labarin a yi rage shi ya fi kaɗan ko dai garin ba da labarin a faɗi yadda abin ya faru shi ya fi wahala hatsari aka yi a gabanka aka yi hatsarin in ka zo za ka ba da labari baka isa ka ɗauko labarin daga zuwan tirelan zuwan mai keken zuwa karo da keken da motar zuwa faɗuwan mai keken taka shi da motar ta yi duk kaza in ka zo za ka ba da labarin akwai abubuwan da za ka faɗa a statements ɗinka wadda ba sa cikin accident ɗin ba komi dole ne ko kuma akwai abubuwan da za ka cire wadda sun faru a cikin accident ɗin amma ka cire su ɗaukan shi a kai shi asibiti su janye keken nashi wil ɗin keke ya juya taya ta yi fanca kai ya lankwashe mai yiwa a gane kibawul ya fita duk wani ba za ka faɗa bai amma yana cikin incident ko bai ciki gaizu kai na kasu ko baka yi ba to shi sa ibn taymiya ya ce in ka ji abu ya faru ana maganan kesi sun sa habbai tsakanin su in ma dai ka samu wani labarukan an ƙara shi sa kake ganin malamai suke ta rubuce akwai hayatus sahaba na Sheikh Muhammad ibn Yusufin hayatus sahaba volume 4 ne volume 4 wallahi yayi iya kokarinsa wajen tace karairayin da aka tsuga wa sahabbai akan saban da suka yi akwai littafin Dr. Mustapha Murad shi ma hayatus sahaba rayuwar sahabban manzo Allah littafi ne kato guda ɗaya juz'i kusan 4 ne aka hada shi a waje guda ya kai falle 3000 da wani abu wallahi di yadda zaka yi kaga sukan yazo wallahi su ya wanke su zai ce wannan labarin yazo ta fuska kaza an ce wani yayi kaza wani yayi kaza ce ƙarya ne ga asalin yadda labarin ya faru ga wanda ya ƙarin ga littafin da ya fara ƙarin ga littafin da ya zo farko da labarin kafin aka buga littafi na biyu wani ya buga ya ƙara ƙaran ga abin da ba sa ciki wani abin ƙara musu ake ba su yi ba ko mun gane sai a yi exaggerating din maganar kaga abin kamar irin yadda aka gaya maka haka ne ba haka bane malai yake cewa wa ghayyira min wajihi wani labarin ma complete yadda labarin ya fara za a canza shi dukkan labarin canza shi za a yi dukka akwai abin da ya kamata mu dinga wa sahabban nan uzuri da shi mu gane da daga cikin abin da ake sukan Aisha da shi misali tana kwance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan shimfiɗa sai da annabi fata ne ake shimfiɗawa fata jimammiya za a shimfiɗa mayafi annabi da matarsa su kwanta Aisha ta tashi sai ta nemi annabi sallallahu alaihi wasallam a shimfiɗa ta lalima ta ji annabi baya nan babu wutar lantarki babu a ci balbal sai ta ce a'a ina annabi ya je dan girman Allah mu yi adalci kar mu sa son zuciya Aisha nan fa mace ce Malam Kasim magana fa Allah baba Sadiu mace ce Malam Usman in ina magana ku dinga fahimta ta mai kyau Aisha nan ta miji ce ko mace kun yadda waye mijinta idan akwai macen da ta so wannan akwai macen da ta ya kamata ta so wani namiji a duniya so na kololuwa wa ya kamata ta so mijinta sama da kowa kenan matar annabi ta so annabi duk duniya akwai da kai annabi kyau akwai da kai annabi kirki kenan matar annabi ta so annabi ke kamata a ce santa ya kai kololuwa
mun yi tafaki da ku anan a duk matan annabi Aisha ta kadai ya aura budurwa kun yadda a mata annabi take da kwana biyu kun yadda ita ce matar da ta fi kowa san ta aifu da annabi ba ta aifu da annabi ba annabin nan matan shi ba ɗaya ba ce Aisha bace kaɗai matan shi tara da daddare ta farka ta ga nan dan girman Allah ka mata uzuri idan kishi ya kwashe ta a matsayinta na matar mutumin da ya kamata fi son kowa a duniya ta yi wani tunani ko wani gidan ya je misali dan Allah a matsayinta na mace da kwakwalwa irin nata na mace da Allah yake cewa manzala ce na qisatu aqlin wa dinin kwakwalwarsu da hankalinsu ragagge ne hankalinsu rabin namu ne kwakwalwarsu rabin namu ne tunaninsu rabin namu ne sai ta ce wa Allah ya je gidan wata ta fita ba annabi sai ta ga yana tafiya tana fita a shi annabi bai jima da fita ba ta dinga bin shi sai da suka je makabarta yayi addu'a ya juyo ta juyo a guje annabi bai to zai kama ta a daki yace na gane kin biri kina tsammanin zan je wani waje ne dan girman Allah a matsayin ta na mace wannan ya kai a zarge ta da wani abu mara kyau mace ce fa kar ku manta ba dan ta yi kishi laifi ne matan ka biyu ba sa kishi kai ma aka yi kishin ka ballan maganar fa Allah muke fi sabilillah idan tijo mu maganar Allah fa wannan matan shi biyu suna kishi dan girman Allah idan kana kokarin kwatanta kishi ba maganar kwatanta mutum dama da annabi kishi da kishi in aka yi kishi akan Malam Usman a ci ayi kishi akan annabi ai ya zan farin lamai ya Allah wannan ya kai yanzu a ɗauko wasu labarurruka yadda na baka labarin nan haka hadisin yake kar ka ƙara kar ka rage me ya kawo aka kawo wasu ababai aka dinga cusawa Aisha wadda ba ta yi ba a wannan tafiyar me zafi ka ba ta uzuri mace ce dan Allah mace ce yarinya ce kuma karama har annabi ya shekara 19 18 a duniya kai afwan har annabi ya rasu 18 years take da dan ta yi wannan abin ba za ka ba ta uzurin ma karancin shekarunta ba ko a yanzu idan muka zo kes idan da yarinya karama mutum ya auri yarinya karama tana ba shi ciwon kai idan muka zo mu muke cewa kai ma fa ka san kalan wadda ka aura kamar baba Salihun nan a bashi mai shekara 18 ya aura misali Musa bara ba ka 18 ka aura Musa mun yi magana ran nan ma yace a shi baya cikin wannan magana ya ce baya ciki Musa ya ce shi baya cikin wannan magana o ka speaker da jiki a Musa ba soje ne ba kwa tsoron mata ba Musa a bar maganar suna tsoron matansu ba yanzu misali mutum ya auri yarinya kararrama tana mishi yarinta in aka zo me za a ce ai dama ka san wa ka aura dama irin wani duk za ta yi ai amma ka auri maciwar mai shekara 25 30 misali akwai abin da in ta ga yarinya budurwa amarya na ce kai da Allah wannan rashin hankali a gidan aure haka ne ita ma kanta kai wannan tayi a gidan auren amma yanzu girma ya sa ta gane cewa shi ba daidai bane Aisha nan fa karramar yarinya ce misali mu fahimci abin karramar yarinya ce fa wani abin dan ya faru da ita bai kamata a dinga zuwa ana ta kururuta ababan kai ma ka ji ka tsana Aishan ba maliki cewa wasahihu minhu wanda ya inganta cikin labarin sabanin sahabbai wani da wani sun yi rigima ya inganta sun yi munhu fihi ma'zurun wallahi a cikin mali yace abin a ba su uzuri ne innama imma mujtahiduna musibun ko dai sahabban nan sun ijtihadi ne wajen neman daidai sai suka dace wa imma mujtahiduna mukhti'un ko dai sun ijtihadi suka kuskure ittifaqi ne na malaman duniya kowa da ahlus sunnan da koma waye wannan an yi ittifaqi da shi'a da rawafid da koma waye duka an yadda hairakin mutanen da Allah ya halitta a duniya shine daga annabawan Allah in ka cire annabawan Allah a dukkan mutane next mutane masu daraja su ne sahabban annabi sahabban annabi sun fi hawariyuna na annabi Isa wannan kowa ya yadda
kenan bayan annabawan Allah mutane mafiya tsada, mafiya daraja, mafiya albarka, mafiya kirki, mafiya sanin ya kamata, mafiya dacewa, mafiya tausayi da komai su ne sahabban annabi. Kun yadda? Annabi ne ba su wannan shaidar kuma sun ci albarkacin annabin ne. Kamar da ka san Qur'ani ya fi dukkan littafan da suka zo kafin sa, sahabban annabi sun fi dukkan sahabbai. Wa'annan mutanen ne dan Allah za su zo su yi wani abu da gangan dan su cutar da kai? Duk abin da kaga sun yi kai suke tunani ya addinin zai samu tsari, sun sadaukar da rayuwarsu. Ka duba Yasir baban Ammar, kashe shi aka yi fa akan addinin nan naka. Ka duba Sumayya gyatumar shi Ammar din, sai da aka buɗe kafafunta guda biyu aka ɗauki mashi aka caka mata al'aurarta, wanne ya sanadiyar mutuwarta. Ka duba sahabi Bilal ya ce za a kamo ni a tsakar rana, ana tsakiyar rana 12 a kawo ni kan dutse a cire min riga a kwantar da ni, idan aka danna ni an ɗaga ni fatar wajen ta yi bororo. Ka ce ka kafin ce Muhammadu sai ce ahad ahad, Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne. Har ya gama shan wahalar da zai sha a garin Makka bai yi ridda ba. Ya yi hijira ya zo Madina, Abubakar ya siye shi ya ‘yanta shi, ya zo Madina ya gama yaƙe-yaƙensa gaba ɗaya har ya koma ga Allah bai yi ridda ba. Khalid ɗan Walid mun sha faɗan cewa da zai mutu kuka yake a kan gari yana cewa a jikinsa gaba ɗaya babu ƙadul anmina, babu gwargwadon kan ɗan yatsa nan haka, wanda a jikinsa gaba ɗaya karka cire ko ina, babu yanka ko sara ko suka ko harbi da mashi, duk jikinsa daga kansa har kafarsa gwargwadon nan a jikin shi duka babu shekwarar zahir, suka da sara. Wannan mutumin kuma dan Allah wai sai ka zo ka ce duk ya sha wannan wahalar wai ba dan kai ya sha dan ka samu addinin ba? Ka zo na yanzu ka zage shi ya ka maka addinin ba dan shi ba, haka kana rana rana buɗe in yanka miki rago ki sha jini ki koshi. Ba shi ne addinin Bahaushe ba? Wallahi haka ne addinin Bahaushe. Har yanzu wannan abin ake bauta a wani bangaren Kaduna. Har yanzu maguzanci ba? Har yanzu da yanzu kana bauta rana. Karfe 6 na asuba yayi din mun fito kofar layi mun tsaya mu yi cirko muna jira ta fito. Magariba ya mu yi cirko muna jira ta fa'i. 12 ta yi mun cirko za ta tsaya. Ko mun gani? Da aka yi sa malaki cewa ka ba su uzuri in kaga sun yi abu wallahi dan addinin ya zo maka suka yi. Mutum ne fa a garin Makka yana da kuɗi, yana da gida, yana da shago, yana da mata, yana da yara, yana da dangi, zai musulunta shi kadai. Baban matarsa ya kwace matarsa, ya kwace yarsa, ƴaƴan da ya haifa da matar baban matar ya kwace, dukiyar shi manyan gari su kwace, gidajen shi a kwace a ce an ci ganima, ya fita daga shi sai mayafi sai zani ya tafi wajen annabi don ya ba wa addinin nan kariya. Don Allah zai zo yi wani abu don ya cutar da kai? Na'am? Ba zai yi ba fa. Shi sa Ibn Taymiyyah ya ce ka dinga ba su uzuri, ba daga kowane da kake ganin sun yi tsakaninsu wallahi babu gangan, sun yi ne da nufin gyara. Humma zalika Ibn Taymiyyah ya ce duk da haka kuma tare da haka la ya taqiduna anna kullu wahid min as-sahabati ma'sum. Ahli sunna aqidar mu shine ba ma ganin kowane sahabi a matsayin ma'sumin da ba zai saba Allah ba ma ganin wannan. Bayan Allah ne suna yin sabo. Yanzu misali Hassan ibn Thabit, Mista bin Usasa, Hamlatu binti Jahshin, mutane guda uku nan sun sa bakin su a ifk da aka wa Aisha. Kesin Aisha ta yi zina sun sa baki. Da Allah ya wanke Aisha siral, annabi ya kama su ya sa aka musu haddi na kazafi bulala 80. Ba masu bane kenan. Wannan yin kazafi ba kabira cin kabayar zunub bane? Kabira ne. An kawo mutum gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha giya, annabi ce ku dake shi. Sabai suka bige shi. Yace fa minna daribun bin alihi, akwai mai dukan mu da shi da takalmi, akwai mai dukan shi da bulala, akwai mai dukan shi da mayafi har ya gudu. An kawo mace gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi cikin shege, annabi ya sa aka mata rajam aka jefe ta.
mutum ya zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam ya manzo Allah a tsayar min da haddi na sha giya, annabi ya dauke kai. Wani ya ce ya manzo Allah nayi zina a tsayar min haddi, annabi ya dauke kai. Ya da ya ce ya manzo Allah a tsayar min da haddi nayi zina, annabi ya dauke kai. Ya da ya ce ya manzo Allah ka tsayar min da haddi nayi zina, annabi ya ce kai baka da hankali ne, kana da hauka ne? Ya ce ya manzo Allah hankali na sarai da zina ne a tsayar min da haddi. Manzo Allah ya ce ku je ku bincika min dangin shi, ina ga yana taɓa hankali. Haka za ka bincika ka ce lafiyar shi kalau, annabi ya tsaya masa haddi. A zamanin annabi an kawo barawo, annabi ya yanke masa hannu. Wannan duka wanda muka ambata kabira ne ko ba kabira bane? Manyan zunubai ne, su waye suka yi? Sahabbai. Kinan ba ma'asumai bane. Zunubin ma idan yazo da tsautsayi manya da kanana duk suna yi. Ta yadda zaka gane cewa wai dan sun yi sabani tsakanin su kai baka samu kofar ka zage su dan wannan ba. Shi yasa Ibn Taymiyyah yake cewa min al-kaba'ir al-ithm wa sagha'irihi, suna yin manyan zunubai, suna yin kanana. Bal yajuzu alaihim adh-dhunub fil jumla. Malici aqidar mu'ahlus sunna shine mun yadda cewa sahabbai suna yin zunubai, suna sabawa Allah. Irin yadda ka san tsautsayi zai sa ka yi, su ma in tsautsayi ya sa kama suna yi. Idan kai kokari ka tsare, su kuma sun fi ka tsarewa dan sun fi ka tsoron Allah. Khairul quruni qarni, annabi ce qarni mafi alkhairi shine nawan. Sun fi ka tsoron Allah dan ba irin ka bane. Fa in amaru misli ma amantum bi faqad hitaru, sun fi ka imani. Walahum min as-sawabiqi, malici amma kuma ka sani duk da an ce ba ma'asumai bane, suna Allah laifi, suna da ababan da suka riga suka kece ma da shi. Kai da sahabi na rantsi da Allah har a lahira da ku ba ɗaya bane. Ba abin da zai sa ka ga wai a lahira wai kai da sahabi kuna matsayi guda, kar ka yaudar kanka. Wata falala ce da Allah ya riga ya bayar da su, kai sai sun shiga aljanna zaka shiga. A Allah ne zabe su ai. Da haka malai yake cewa suna da falaloli suka kece mana, wal fada'il suna da falaloli suka nisanta su da mu, ma yujibu maghfirata ma yasduru minhum, wadda ubangiji zai kalla ya musu afuwar abin da suka aikata na zunubi. In sadara, in sun yin fa, in sahabi yanzu yayi zunubi, to akwai wasu ababai da Allah zai kalla na falalar sahabin, Allah sai mu shafa. Misali, annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wannan sahabin na manta sunan shi sahabin danginsa da komansa da dukiyarsa da iyalansa duk suna Makka. Sai ana Madina, shi kuma ya hijira ya zo Madina. Mista bin Uthas a'a, shi kuma ya yi hijira ya zo Madina. Sai ji manzon Allah yana ta plan ɗin kai wa mutanen garin Makka hari. To shi kuma bai da kowa a Madina. Idan annabi ya shiga Makka yana ganin annabi zai kame uwa da wabi. Kafin a je matakin fatu Makka, sai ya rubuta wasiƙa. Sai ba wata mata ya ce ki sa a gashinki, ki kai wa mutanen garin Makka ga plan ɗin annabi na so ya kawo musu hari. Mata ta tafi ta kusa garin Makka, sai Allah ya sanar da annabi cewa ga fa abin da wane yayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai mahayin doki kwararre mai gudu, yace ka je ka kashin itaciya kaza, zaka samu wata mata, shi da Ali bin Abi Talib, yace za ku samu wata mata tana zaune a wajen ku, ce jin ta ba ku wasiƙar da wane ya bata. Suna zuwa sai sahabin yace bayar Allah, annabi ne ya aiko mu, an baki wasiƙa kika wa mutanen garin Makka, ba mu wasiƙa. Tace ni kuma ba ni da wasiƙa a jikina. Sai na ne ce saurara ki ji bayar Allah, annabi baya ƙarya. Ko ki bani wasiƙa ko in miki tsirara, na san sai na cire wasiƙa tunda annabi ya faɗa wallahi akwai. Da ta ga Aliyu da gaske yake tace dakata. Sai ta kunce dan kwalinta, sai ta kunce gashinta, sai ta zaro wasiƙa sai ta mika mishi, suka hau doki suka dawo. Ana zuwa gari, sayyidina Umar sai ya ce ya Rasulullahi da'ani adrib unuqahu, ya manzo Allah kyale ni ba ni dama in fille masa wuya. Annabi sai ya ce dahu ya Umar, kyale shi Umar. Ka annallahu tala ali badri, kaman fa Allah ya kalli mutanen Badar, fa qala i'malu ma shi'tum, Allah ya ce duk ya ku mutanen Badar duk abin da za ku yi ku je ku yi, fa inni qad ghafartu lakum, albarkacin wahal da kuka sha a Badar Allah ya ce dinna yafe muku. Yace wa innahu min ahli badr, yana cikin mutanen Badar. Yanzu wannan laifin da yayi karami ne ko babba? Amma manzon Allah ya ce zunubin kan yi Allah ya yafe dan ya je. To shi Ibn Taymiyyah yake cewa
in ma sun yi laifin to suna da wasu abubuwa da ubangiji ya aji automatic suna yana gafarta musu hatta innahum yughfar lahum min as-sayyi'ati ma la yughfar liman ba'dahum ibn taymiya ya ce su fa sabon annabi gatan da suke sha wajen Allah zunubansu yadda ubangiji ke gafarta musu zunubansu wallahi wadda suke bayan su ba su da wannan gatar lianna lahum min alhasanati allati tamhu sayyiati ma laysa min liman ba'dihim sahabbai suna da wani lada suna da wani ladan da suka tara wadda yan bayan su ba su da irin wannan ladan ka isa yanzu ka kalle kanka ce kana lada irin na Abdurrahman dan Auf ne ka ina ka isa akwai ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jaje al'awari can bayan Madina dawo da annabi zai yi sai ya tarar lokacin sallah ya fara sallah annabi sai ga Abdurrahman da yake jan sallah manzon Allah ya shiga sahu ya bayan Abdurrahman dan Auf annabi ya bi sallah wannan mutumin ka yarda da imaninsa da takawashi ilimin sa annabi ne fa bi shi sallah kun gane karatun tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi shi sallah kai ka san mutumin nan yayi nisa ladin da sahabbai suke da shi da ayyukan da suke da shi da irin wahalar da suka sha da sallah malamai suna cewa sallah a bayan annabi daban take da sallah a bayan kowa haka ne aikin hajji tare da annabi aikin hajji daban ne tare da kowa da haka suna da wani aikin lada wadda sun fi naka in sun yi laifi ladas zai rinjayar da zunubin alayra su tafi aljanna wa qad thabata bi qawli rasulillah annahum khairul quruni ya tabbata da maganar manzo Allah cewa su yafi alkhairin qarni wa annal mudda min ahadihim kuma mudan nabi daya na daga sahabi idza tasaddaqa bihi in ya bada sadaka da shi kana afdalu min jabal uhud dhahaban min ba'dihim idan za ka ba da dutsen hudu na gwal sadaka ka raba gunduwa ka zo ka babba mu ladan da sahabi zai samu idan ya ba da mudannabi daya mudannabi shine haka in ya ba da mudannabi daya na hatsi ya fi ka da kai da ka ba da dutsen hudu na gwal sadaka me yasa saboda falalarsa a kanka Abdullahi dan Mas'udu da ya karanta hadisin almaru maman ahabba sai ya ce alhamdulillah ina jin daɗin hadisin nan annabi ya ce mutum yana tare da wanda yake so a ranar kiyama ya ce wallahi ina son annabi ina son abubakar ina son umar ina fatan Allah ya tashe ni tare da su a kiyama tunda ina son su kai ka yadda tsakanin sahabban ma wani yafi wani me yasa Abraham dan Mas'ud yake cewa yana son Abubakar yana son Umar ya san aikin su ba irin nashi bane idan yanzu Abdullahi dan Mas'udu wanda annabi ya kalli kafarsa akan reshen bishiya yace nauyinta a sikeri a ranar kiyama yafi dutsen Uhud nauyi amma yake ganin ci Abubakar Umar sun fi shi lada dan saboda ayyukan da suka yi yafi nashi kai yanzu ka da kanka da dan Mas'ud ne shi kuma gani yake Abubakar Umar sun yi masa fintin kau Qur'ani sosai ma kuwa karanta mun Qur'ani to mal ibn Taymiyyah yake cewa suna da walladan da in aka je kiyama ma zai rinjaye zunubin su da shi Allah zai musu afuwa thumma idza kana qad sadara min ahadihim dhanbun ibn Taymiyyah yace idan kuma wani cikin su ya aikata zunubi fa yakunu qad taba minhu zai yi yana aikata zunubin ma ya tuba su saba ya kaske ba irin mu bane wallahi da zaka yi zunubi ka noki kai ba sa yi su yanzu matar da to da ciki tace annabi ya tsira mata haddi ba wanda ya san tana da cikin a duniya kwata kwata waliyinta da manzo Allah ya ce ka je ka kyautata rike ta in ta haifa ka kawo min ita mamaki yake me faru tana da ciki shi ma bai sani ba tana gidansa da gaskiya Allah da suka san tana da ciki ba wanda ya sani mutum ya ce ya manzon Allah nayi kaza ka tsira min haddi ba wanda ya sani sai Allah mutumin da ya samu manzon Allah daga shi sai mace a kwana suka tsaya suka yi abin da suka yi ba wanda ya sani sai Allah manzon Allah ya ce yazo ya samu annabi ya ce ya rasulullahi tsayar min haddi manzon Allah ya ce me kai ya ce ya manzon Allah mun hadda wata mata da ba mata ta ba duk abin da ka san miji zai da mata na yi da ita amma banda tarawa manzon Allah sai ya kyale shi akai sallah biyar da shi
sai manzo Allah ya ce ina ba wannan mai tambaya yace gani yace kai sallah biyar da mu yace innal hasanatu yudhibna sayyi'at dhalika dhikra zakirina. Sallah sahabin annabi yace wancan zurbin Allah ya goge maka da albarkacin sallar. In har wannan abin zai kankare gaya mun wadda suka tafi yaƙin mu'utata, wadda suka je yaƙin uhudu, wadda suka je badar, wadda suka je yaƙin kaza ahzab, wahalar da shabai suka sha kai ko tonar ramin madina aka kiyo madina kasan ya ishi sabai ubangiji ya musu rahama da shi. Kun gane karatu? To ibn taymiya yake cewa suna tuba da wuri. Umar dan Khattab da Allah madaukin sai yake saukar da asali da a musulunci idan ka kuskura ka sha ruwa bacci ya dauke ka bayan shan ruwa to ba za ka kusanci iyalinka ba. Sai na Umar ranan bacci ya dan dauke shi haka kuma sai farka sai ga iyalin shi a farin wata. Sha'awa ta kama sai na Umar ya je biya bukatar shi da iyali. Yazo ya samu manzon Allah hankalin shi a tashe. Yace ya manzon Allah halaktu, yace ya manzon Allah na halaka nace me kai ka halaka? Yace kaji ka sai Allah ya ce a'a. Nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Da kuma ayar da Allah sai ki babu ayar azumin nan da Allah yake cewa hatta yatawallakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-as thumma atimmu sa'ila layl wa la tubashiruhunna wa antum aakif ba wannan ba inda Allah yake cewa bayan alfijir ku tara da iyalinku nan wabtagu ma kataballahu lakum yau fa al'ana bashiruhunna Allah ya ce yanzu ku tara da su an ba ku dama bayan rana ta fada Allah ya ce ku tara da iyalinku har alfijir sai dai sai ina umar aka saukar kai da suna tuba daga sun yi laifi za su tuba. Mutumin da ya tara mata shi a Ramadana ya zo ya ce ya manzo Allah na halaka ne ce me kai ce annabi na tara mata ta a Ramadana annabi ce gaje ka yanta baiwa ya ce annabi ba da ita kai azumi 60 ya ce annabi ga shi 30 ma da kowa yana yi ma na gagara na ji na abin nayi manzo Allah ya ce ka ce da miskinai sai ce manzo Allah ba wanda kan talauci a garin Madina. Manzo Allah ya ce samu je ka zauna da ya zauna can sai manzo Allah yana zaune sai aka masa basket cike da dabino zai ciyar da mutum 60 annabi ce dauka ka je ka ciyar da iyalinka da shi ya ce ya manzo Allah dauka in ji in ci da duk garin Madina ba wanda kan talauci annabi da ariya ce je ka ciyar da iyalinka da shi da Allah wannan tuba ne ko ba tuba bane me yake cewa tuba shine kai nadamar laifin da kai. Sahabbai ibn Taymiyyah ce in ma sun yi laifin da wuri suke nadama su tuba fa yakunu qattaba minhu sai ya zama ya tuba daga laifin aw atabi hasanatin tamhuhu ko kuma ya kawo la ayyuka kyawa da za su goge munanan aw ghufira lahu bi fadli sabiqatihi aw bi shafa'ati muhammadin ko kuma Allah ya kalle shi yafi masa saboda shiga musunci da wuri ko kuma albarkacin manzon Allah a ranar kiyama ya samu ceton annabi allazi hum ahaqqun nasi bi shafa'ati wadda duk duniya ana maganan wa ya kamata annabi ya ceta kai ma kansa bai sai riga ka kuma gaskiya bane in ana magana yanzu a lahira ga kai ga sahabbai kai sai aka ce kai judgment yanzu ga annabi nan zai ceto wa ya kamata annabi fara ceta malaba za ka daga hannu ha ai akwai inda kai ka san ka daga hannu garaje ne ai garaje ne ga sahabbai da annabi suka je badar da shi suka je uhud da shi suka kwanan tsoro da shi garin madina dafa madina wallahi tallahi ba a bacci yadda ka san lokacin da aka kato da gora kowa a waje yake kwana wallahi madina aka ke kwana a waje gidan annabi kewaye shi ake ana gadi sai da Allah ya saukar da wallahu ya'simuka minan nas sannan sahabbai suka koma gida suke bacci saboda a kowane lokaci ana so a kashe annabi ne kuma su ma rayuwar su is under threat haka suka rayu fa har Allah ya kawo musu aminci. Shi yasa ibn Taymiyyah yake cewa awib tuliya bi bala'in fi dunya kufira bihi anhu ko kuma Allah sarki ya jarrabe shi da wani jarraba a duniya Allah sai kankare mishi zunubin da yayi a duniya kaman kai jinya Allah ya kai maka zunubai su ma haka ne fa idza kana hadha min fi dhunubi al muhaqqaqa in wannan ya zama ubangiji na gafarta masa zunubai daga zunuban da aka tabbatar sahabi ya tabbata yayi laifi ya tuba Allah ya yafe sahabi ya tabbata yayi laifi albarkacin musulunci shi Allah ya yafe wahalarsa Allah ya yafe kaza albarkacin Allah ya yafe fa kaifa al-umur allati kanu fiha mujtahidin wannan zinubi suka yi zinubin ne karra Allah ya ce na yafe yanzu wannan mutumin da ya bayar da leta a kai wa arna ba zinubi bane annabi me masa babu annabi sai ya ce a'a Allah ya ce ya je badar ya ci firi an yafe ko ba yafe ba Hatib bin Ibalta ata barakallahu fika Hatib bin Ibalta ata ba ya fi masa ba
to wannan fa ya tabbata zunubi ne amma aka ce an yafe to fa kaifa kaka al'amarin zai kasance kaifal umur ta yaya kuma za a yi magana kan al'amuran da ijtihadi suka yi ba zunubi ba sahabi ba zunubi yayi ba yayi ijtihadi ne wajen ya samu daidai in ya samu daidai yana lada biyu in ya kuskure yana lada daya ibn taymiya ce falahum ajrani in sun dace lada biyu in sun kuskure lada daya falahum ajrun wahid wal khata'u maghfur in sun yi kuskure kuma Allah ya yafe shi ijtihadi haka ne in dai kai ijtihadi dan Allah in ka dace lada biyu in ka kuskure lada daya wannan zunubin kuma an yafe babu shi ga kai ba dare ba amma kuma za a baka lada guda to su haka suka rayu thumma innal qadra alladhi yunkiru min fi'li ba'dihim qalilun sannan kuma gwargwadon abin da zaka yi inkari na aikin wasu sahabbai ma kadan ne fa nazrun wanda bai da yawa maghfurun fi jambi fadail qaum abin yafewa ne in ka duba irin abin da sahabban suka yi wa mahasinihim da kyawawan ayyukansu in ka ji an ce sahabi yayi kaza in ka kwatanta da laifuffukan da kai kake yanzu zaka cewa ai laifin sahabi wallahi ba laifi bane yanzu misali idan aka ce ka cire mashayan giya a iya anguwar ku mutum 1000 zaka cire ba lai sa'adin su ba amma a sahabban annabi wadda zaka ji sun sha giya da hannu zaka irga su kun gane kuma zaka samu shan ɗaya ne wanda zaka samu yayi sata kesin yanke hannu a zamanin annabi kwata kes kwaino annabi yanke hannu wanda zaka samu annabi ya musu bulala saboda kazafi wannan mutum uku ne wanda zaka samu akan zina annabi ya jefe mutum ɗaya ne gamidiya ce wanda zaka samu annabi ya masa bulala saboda ne yayi zina mutum nawa ne da haka su sahabbai a babin zunubin ma a babin laifin ma malici nasu ɗaiɗaiku ne wadda yan adam ne wani lokaci shi ɗan yana iya jan hankalinsu amma kuma ka duba gefen kyawawan su fa minal imani billah imanin su da Allah ba irin naka bane wa rasuli imanin su da annabi ba irin naka bane wal jihadi fi sabili yaƙi da suka yi addinin Allah ba ka isa kai irin shi ba Allah na tuba ka yafe mu in yanzu misali muƙaddara sai na Abubakar Siddiq zai dawo ya ce bari ya shirya rundunar yaƙi a je a yaƙi Trump wallahi na sa akwai da ba za mu iya zuwa ba wallahi kuma yaƙin ya cika sharuɗan musulunci gaba ɗaya za mu iya zuwa ba komiya to ai shi ya tsufa yi shi ya tsufa yi amma ka duba Abdullahi dan Umar da muka yi tarihinsa a suwar shekaran last week so uku yana attempting annabi ba shi dama ya ja yana shaka koma gida kai karami ya zo su da annabi ya maida shi a Badar ya zo a Uhud annabi ya maida shi da aka zo a Hazab annabi to ka je kai yanzu ka kai shekara 15 su in aka hana su zuwa yakin yace sai in kuma gida ina kuka da ido na kuntuna yaki fa kuka suke an hana su zuwa mu a zamanin mu ne yanzu a gaban ka mutum zai zagi Allah wallahi tallahi in ka sami mai imani a cikin mai ce masa shege wanda ya gama ƙura imani dan jahannama ya dinga zagin Allah a abin nan a TikTok kaga followers ɗinsa Allah yake zagi amma followers 100,000 nawa yake da shi kuma Allah yake zagi duk wanda ya bi ka ya ce ya yadda ya bi ka har zama following ka a abin nan a social media dan Allah kauna ne ko kiyayya follower ba kawai follower ka san ka yake ko kin ka yake a Facebook ɗinka dan jahannama fa followers yana da 100,000 Allah yake zagi asalin shi dai asalin shi amma yana kamar musulmi ne ba Hausa yake sosai fa asalin shi kamar musulmi ne ya zagi Allah ya zagi Qur'ani ya zagi Annabi kuma videos din sa kaga video daya viewers miliyan 1 likers kai haka to irin wayannan to za a nemi kudi zagin Allah baffa to shi yasa idan ka kulla kokarin sahabbai ba irin namu bane su sahabbai ba su yadda ba idan
akwai ba ma zagin Allah ko zagin annabi fa, an zo ana sulhu da biya, wani kafiri ya zo tsaya a ta gefen annabi, sahabbai suka banga suka tare shi, suka ce kai matsa gefe kusa da annabi ne ba a zuwa, ki matsa kuma gefe, annabi ba sa bari a zo kusa da shi ba. Shi yasa yake cewa wal hijira, sun hijira daga Makka sun zo Madina, wan nusra, sun taimaki annabi, wal ilmin nafi, sun karantar da al'umma, wal amali salih, kuma sun yi ayyuka na kwarai. Sahabi ya ci baya bacci kwana sallah, sahabi ya ci ku yi labarin Amr dan muke bada labari kullum. Matar shi ta kawo karan shi don baban shi, tace tunda ya aure ta ba abin da ta hada su, sai baban Amr dan As abin nan Amr dan As yake ta to ya kuke yayi rayuwar shi take, tace kaga rayuwarsa shi Abdullahi mu yanzu mu dauki lissafin da safe, in ya fita masallaci da asuba wajen annabi, to fitan shi masallaci da azumi shi yake tafiya sallan asuba, zai yi azhar da annabi, zai yi magariba da annabi, zai magariba da annabi, zai zo gidan matar shi ya sha ruwa, daga ya sha ruwa ya dan ci abin da aka yi, zai tafi masallacin annabi, zai yi isha a can, daga ya yi isha a masallacin annabi yana shigowa gida kan buzun shi ce Allahu akbar, ya fara kiyamul layl, sai an kira dab a salatu, yana tsayawa an kusa kiran a salatu, zai yi sahur, yana gama sahur ya wuce da azumi. Haka yake wallahi, haka ya rayu. Wuni azumi kwana sallah, baya bacci ko na minti daya. Wuni azumi kwana sallah, wuni azumi kwana sallah. Dan Allah yanzu wannan aikin kai zaka iya? Idan wannan sahabin ya saba wa Allah sau daya, ka kaddara yana da lada biliyoyi suna nan a ajiye, in za a yi awu a ce awu ne zai sa a tafi aljanna ko wuta, zai tafi wuta? Kuma dama shine awu, fa man saqulat mawazin fa ulaika humul muflihun. Awu za a yi fa. Ibn Taymiyyah ya ce man nazara fi siratil qaumi bi ilmin wa basira, wanda ya kalli tarihin sahabbai da ilimi da hankali da basira, wa ma manna Allahu alaihim bihi min al-fada'il, da abin da Allah ya musu goma shi da shi na falala, alima yaqinan, zai samu ilimi ne yaqini annahum khairul khalqi ba'da al-anbiya'i, sabban annabi wallahi su ne mafi alkhairi bayan annabawa. La kana wala yakunu mithlahum, a baya ba taɓa yin al'umma da ta kai sabon manzo Allah daraja ba, har zuwa ta ba za a ƙarin al'umma da sabon annabi ba. Wa nawa musaffatu safwa, a cikin special masu VIP ne, wato an tace top 10, a cikin top 10 sai aka ware top 5, to su sabon annabi bayan an tace bayan an wanke an tsakure, bayan an tsakure an ware an cire, a cikin al'umma ne duka yadda Allah ya gane cewa irin su ne za su iya aikin da yake so a yi, sai Allah ya hada su da annabi. Inda Allah ya san zan iya, wallahi ne yanzu da sahabi ne. Zan iya ne? Za ka iya? Ba za mu iya ba. Sahabi zai je yaƙi, ya ce in arna ya juya takwabi, in takwabin ya yi walƙiya, in ya haske sai da kallo. Yaƙi kuma wannan ba zai sa ka tsaya ba, yaƙi za a wurga takwabin aka juya a hasken rana, ya yi irin wannan madubi a idan kaɗin, sai ka daina kallo. Kuma gashi mutum a kusa da kai ga takwabin a sama, kuma ka san kashe ka zai yi, amma wannan ka daina kallon bai sa ka ce bari kai saranda, hakan za ka sake cakumarsa. Da haka shi yasa mutane ne daban fa. Min qurun hadhihi al-umma, Ibn Taymiyyah yake cewa suna ga mafi alkhairin karnin wannan al'umma, allati hiya khairul umam, wadda ita ce mafi alkhairin al'umma, wa akramuha ala Allah, mafi daraja kuma a wajen Allah. Allah ka tsare harsunan marzagin sahabbai. Allah karka sa tsotsai wata ran ya sa ga mu soki sahabi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.